tafi ranzuwa. Baba Ganduje hawa Kano biyu. uban abba na yan uwa. Uban abba zama Masu da dole sun fara tsugum-tsugum. abba zama da Ta inda ka gansu tsugum-tsugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban abba Masu zama maguɗi da ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje hawa Kano biyu. uban abba hawa biyu. Uban abba Da zama sabon da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Ga hawa Murtala biyu. da gandu da cikin biyu. Uban abba zama da Silangaro, Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro Murtala. Uban abba Ga zama da tambayan uban abba na kurkusa. abba zama San da da ɗan karen zula ya sha ƙasa. Baba Ganduje hawa Saboda biyu. ya kanan umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje hawa Atinin biyu. Buhari ya ce mu yi gangami. Uban abba Mu zama ce da kana uban abba zama da ram. Ganduje ya ci zaben shi rago kyara. Baba Ganduje Jara hawa ga biyu. turaren ku ya garzayo. Da akwai dan ilitar da na zagayo. Uban abba zama daram. Uban abba. Uban abba zama daram. Uban abba. Uban abba zama daram. Baba Ganduje zama daram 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 daram. Aya. Zama daram dam dam mai gidanmu. Gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su tsula gayyar dan talbace. Zauna dan mai gidanmu gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su tsula gayyar dan talbace. Zauna don mai gidanmu. Gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su su da gayyar tantal batete. Zauna kan karagar ka ba dai yaro ba. Ko shi da ya so ka ne ka bai tasiri ba. Dan ko a madobi an yi bai ji da kyawu ba. Ya ɗana tarko a kan ka bai yo kamu ba. Allah shi ne yake tsare ka da yan gaba. Ganduje tirmi masha daka uban abba. Mu je gaba duk wanda ya gaza bai saba ba. Duk wanda ya kama o'o bai dau turke ba. Je ado dan gwanja ba wani jahilta. Uban abba yake ja ba ma layin ja. Daga adam mumini ba zai zama jane ba. Zauna don mai gidanmu. Gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su su da gayyar tantal batete. Uban abba zama daram. Mun kora su kabarai. Kano hai Ganduje abida ta shiga dimuwa. Uban abba zama da Mun kora su kabarai. Kano sai Ganduje Abida ta shiga ɗimuwa. Kanawa na jinjina ga Ganduje guri-guri. Uban abba zama da Kadimul Islam baba ka ci zabe na katin wuri. Uban abba zama da Su magauta sai takumi suke lebe yayi bari. Uban abba zama Suna da ta sharri da nan tittika kamar sun rike kabari. Uban abba zama da Mun rike yatsa babba tula shi ya riki dan kuri. Uban abba zama da Kadimul Islam ne a san ma'o a jan gargari. Uban abba zama da Kano sai Ganduje na gamar fatahu. Duk wanda zai bi mu ya bi mu, wanda zai bar mu ya je. Baba Ganduje ilahu rabbu ke tare da shi. Rundunar rabbu mahasada bakwacin mata ba. Uban abba zama da Mun kora su kabarai. Kano sai Ganduje Abida ta shiga ɗimuwa. Wasu sun so hallaka mu. Allah ya kunyata su. Mun zama geran farau-farau tura wuya da rinsi. Gwamna ko masu so Kano baban abba ne dai. Wasu sun so hallaka mu. Allah ya firgita su. Mun zama geron farau-farau jura wuya da rinsi. Amma ko ba su so Kano baban abba ne. Gwamna Ganduje ka wuce rinsi mai yawa. Ka zama bangon da kin a ture ka ki turuwa. Zaki sarkin dawa. Ka zama shagon da ma aka dashi a kokawa. Zaɓe dai an gama, gwamna kai ke sama. Sun ja ka ja sun bar ka kai ne raba gardama. Zaɓe dai an gama, gwamna kai ke sama. Kulfi kowa
firgita su. Kun zama geron farau jura wuya da rinsi. Gwamna ko masu so Kano baban abba ne. Sun gama shewar dila a ƙarshe sun yi sanyi. Goyo baya cikon jika sai da majanyi. Suna ta baza propaganda don hargitsa bayi. Asiri ya toni gashi yau an fasa koyi. Baba Ganduje madafa ka bar su da fafa. Su sun kaga kamfa gayyar 'yan malfa. Uban abba jihar Kanan mu kai za ka yi maimai. Ku ji zancen gaskiya da ba na dawawa. Da rudu suka bi ka baba ba da yayi ba. Da tsiwa suka bi ka baba ba da mutunci ba. Masallatai ka gina su bai sai buta ba. Bari dai da baki ba zai wuce hankaka ba. Ga Gandujen nan mai adalcin nan. Gandun aikin nan. Gandun haƙurin nan mai san jama'ar nan. Ina kallon gaskiya ba za na fi san rai ba. Ibrahim mu ba zan bubula. Zauna don mai gidanmu. Kugar karfe na gwau. Ka rushe shirinsa su da gayyar tantal Baba buje. Ganduje jihar Kanan mu ka zama zakara. Ganduje kowa naka. Ko a irga mun yarda goma ta girma tara. Baba Rabbu ne gatanka. Gwamna ka gagari 'yan adawa duk sun haƙura. Ganduje kowa naka. Kadimul Islam gwamna Rabbi yayi masu jira. Baba Rabbu ne gatanka. Damuna albarkar ka baba ka wuce bazara. Ganduje kowa naka. Kukanawa ga namu mai san manzanmu da mutunta iyayenmu da karrama matanmu da jin kan yara. Baba ya yi aiki domin mu. Al'amina a fandaji da baituka na uban abba. Zauna don mai gidanmu. Kugar karfe na gwau. Ka rushe shirinsa su da gayyar tantal buje. Wallahi zuru ba ta cin zuru zare idanta. Zauna don mai Da gidanmu. bambancin gaskiya da ƙarya mun samu data. Gogar karfe na gogo. Ita taurin kan direba jirgi ya girma mota. A Kano ka girma suna. Ga DVD remote yana hannun mai ta Jama mota. daram dam dam mai gidanmu.